yanzu in ta ga sauran su ma ce su ta zaɓa ko da lissafin shi ne ya tsara ku tabbatar wa ta zaɓa yau da misalin karfe biyar za a sitiyo muku ki yau ne a yi to ranar juma'a ciki ce ki ba ki a fita saboda haka yau juma'a karfe biyar daidai za a cillo muku 34 ko episode na 34 na Ladi. Ta kola kice kewa ba wushiya wace. Ni kuma dan noka ne. So 34 yau za a sito mu bashi. Insha Allah Allah ya kai mu sosai da sosai. To Ladi. Ku tsaya za ku kalli bajintan mu kala idan ma shi ne idan ma ba shi bane idan ma su ne idan ma ba su bane. Ai ni wuya kika sha kika gaskiya to ai suna na Idadi kima a cikin wannan na Ladi da suna na mai duna ke kuma ya na rabanki suna na Fatima Hussein ba rabu da ke kime ina rabu da ke me zaki ko ma me zan yi zaki gani ba ruwan ki Humaira ki fita harkan maganar nan ki kyale ni da ita ruwa na mana haba Hasina da ruwa na mana wallahi sai mu raba hanya da ke Humaira dan Allah dan Annabi ki kyale ni da ita wallahi yau sai ta gane kuranta a cikin gidan nan ko ti me lesi ki zo har cikin gidana ki gaya mun magana wallahi ba ki isa ba wallahi wata ce ke sai na kashe ki a cikin gidan nan na gaya miki din sakaryawa wuya mahaukaciya na gaya miki din sakaryawa wuya mahaukaciya kai wanda baki san abin da kike yi ba ni ce mahaukaciya wallahi ka ba mu guri da ita yau sai an dauke ki a cikin gidan nan ba ni da ita tare ita sake mai abu